Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ranka dade. Kadan sun koya. Kadan ku nawa ne za ku je wurin kai wannan kuɗi? Mu hudu ne. Da na sauran mutanen nan. Dan kira su. Malam Sani. Abdullahi ku zo. Tun yaushe ne suka kama mata ne? To gaskiya yanzu ina ganin an samu kusan kwana 70. 70 da kama matan da kuma yara. A wane gari? Dan Magori. Garin sunansa Dan Magori? Dan Magori. Yana da ma'aikata ko ba shi da ma'aikata ko 'yan sa kai ko bijilanti? Sai dai 'yan sa kai. Akwai 'yan sa kai a garin? Ba sasanci a garin? Ba sasanci. Sun zo sun yi fara da 'yan sa kanku ne suka dauki mutanen ku? Mutum nawa suka dauka? Mutum nawa suka dauka? Mutum 3 sun ka dauka, mutum 20 a can wajen su. Mutum 20 a wajen su? A wajen su da yaran 23 kinan sun ka kashe 3 ko? Shi ne sun kashe 3. Sun kashe mutum. Me suke nema a wajen ku? To da suke nema sun ci dama ba su kuɗi tun suna miliyan 50 mun kare raho dai mun kare ana ciniki Allah ya kaddare mun ka shirya miliyan 25 ba mun shirya miliyan 25 sun ka shirya mu sai musu mashin amma a cikin kuɗin su mun ka ce mun ka so mashin naira miliyan 2.50 Kano to shine mun ka zo nan muna da naira mashin ne kusa nan kuma sun ka ce muna su ba su ɗauki mashin miliyan 2.50 ba abin sun ka ɗauki mashin naira miliyan 1.600 sun ka yanke naira 450 sun ka ce mata tsada wa da haka kuma dole zai da ciya kuma dole ɗin haka ɗin su ne mun ka abin ga sun ka mun ka ɗauka haka nan shi ne yanzu nan mun zo da naira miliyan 23,400 miliyan 23,400 da mashin da komai da mashin din da komai naira miliyan 23,400 da miliyan da mashin da kuɗi wani sa kama naira miliyan 25 miliyan 25 miliyan 25 ina mashin din yake gashi nan shi ne wannan ok yanzu za a je a ba wa barayin kenan a karɓo mutane za mu je a ba wa barayin za mu je shi kuɗi kuma ina yake kuɗi ga sunan na su ne aka yi dubara a cikin buhun nan shi ne mun kalla a cikin mu da muna da gane kowace daba ce za a kai su wallahi ba sai ba amma wanda kuke waya da shi ma ba a san wane yanki ba ne to wane yanki za a haɗu da su a ba su kuɗin suka ce za a ba su kuɗi to yanzu nan abuka jange ne jange me za a ba su kuɗin suka ce mu je nan jange mun kan je jange ne za su za mu kala su haɗa mana ne za su ba mutanen mu ba su da mashi ok jange me akwai sasanci kenan to lalle ko ba mu sani ba akwai sasanci jange kai ka sani to yanzu mu da muka kama ku muka yi tunanin cewa barayi za a kai wa mashin nan ba mu san me yake tafiya ba har muka gane cewa an kama mutanen ku ne za ku je fansan mutanen ku ne to a gaskiya mun duba ba yadda muka iya shine kawai yasa za mu bar ku da wannan mashin da wannan kuɗi ku je ku karɓi mutanen ku na ɗaya idan muka je mu kwanta mutanen nan muka yi faɗa da su ma muka kashe su mutanen ku za su mutu na biyu idan muka hana tafiya da wannan kaya mutanen ku still za su mutu to don ceton rayuwar mutanen ku dole ne za mu haƙura da wannan kaya da kuɗi mu bar ku tafi da shi amma idan har mutanen ku sun dawo kamar yadda muka yi foto za ku zo da su mu gan su mu yi foto mu sanarwa manyan mu cewa abin da ya wuce din gashi ya dawo kun fahimta da kyau to mu muna wanke a wanke muke aiki Zamfara a wanke area abinda wa raka ne duk lokacin da Allah ya sa sun kama ku mutanen ku bi ta nan da su mu ga su sakon wani ga sakon da kun ka isa gashi kuma ga su kama kuniya da ga da na tsara kai ko wato nan da ku tsaya wannan wurin